wá ṣe fún mi báyìí? Kí ni wọ́n ṣe wèrè fún mi sí báyìí? Mi láìkì irú àwọn ọ̀gá báyìí wọ̀ láì. Kí ni ṣe wèrè fún mi báyìí? Ka. Sai mun samu matsala da shi sosai. An kai na ka zo nan ka ɓaci daga can ko sallama babu kwata-kwata ka zo kana ta faɗace. Ban ji daɗi abin da ya min ba. Wa Kwata-kwata. Wa Jaki. Jami Jaki. Na kaɗa shi. yanzu tafiyan da kuka gane kenan da ya mutum gana ya jaki ka da kai ka ɗauki wanga hauka. To wani shegen yaro ya kada ni can ya ce min jaki na ce uwa ta ya jaki. Kina na ce ni ma bari zo in kada wani. To kai ma uwa ka jaki. Uwa ka. Ina mutumin ka? Wa kenan? Jaki. Amma kamar ina nawa. A to ni ma tafiyar ga na ga ana ɗanyi. Ni ma zuwa zan dan shiga harkar nan. Wallahi haka nan na ni ma ya kada ni mana. Ni ma bari in ta yin samu na kada. Wallahi. Kai ta mana wani abu ba. Babu komi a ƙasar nan kwata-kwata in ba magana jaki ba. Babu komi. Ni ma gaskiya zuwa zan ita yin samu na kada. Wallahi ka sai ka samu wanda ka kada. Gaskiya na ta yi. Ko kana da nama mutumin ka? Wa Jaki. kai wai jakin ubanka waka. Ubanka. Kai ma ka sai ka samu wanda ka kada. Ko ubawa na gani ko ubanka sai na kada shi. Ka kada kulu. Ka kada kulu. Yayi to ni na ta yi. To yayi. Sai an jima. Sai ka dawo. Bari in sa waka ne in tasha. Bari in sa Abis. Lórí Ajíbọ́tọ̀kọ. Ofisa ran kare ne. Afuwa. Choi. Na ka ƙara wani. Wa jaki. Ofisa. Oya. Ofisa.